Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko bayan mutum ya yi rijista a uWork, so zai shiga profile ɗin shi kamar haka idan mutum yana so ya fara aiki ko kuma yana so ya yi upgrading. Mun fara nuna muku yadda ake aiki a uWork. Daga ƙasan nan ga home, ga tax, ga DAF, ga ranking, ga me. Sai mutum ya yi click akan tax. Ka yi click akan tag. So mutum ya yi rijista bai yi upgrading ba, kun ga yana B0 kenan. In kana so ka yi advert a B0 sai ka taɓa B0 ɗinka haka. Bayan ka taɓa za ka ga tags sun fito da yawa kamar haka. Zai buɗe kamar haka sai mutum ya zaɓi wane tax yake so ya gashi nan duk wanda kai za a baka $0.125. So misali mun zaɓi wannan na biyu za mu taɓa shi. Idan muka taɓa shi haka sai mu yi danna wannan copy text content sai mu yi ƙasa. Za mu yi downloading wannan hotunan guda biyu kamar haka. Za mu ƙara yin downloading ɗin ɗaya hoton kamar haka. To sai mu zo mu danna receive ɗin nan na ƙasa. Muna danna receive sai mu yi minimize wannan alamar. Mu koma cikin Facebook account ɗinmu. Idan ya gama buɗewa za mu shiga wurin posting. Zai buɗe kamar haka. Za mu yi pasting ɗin wannan rubutun namu da muka kwafo kamar haka. To za mu sa hoto. Kun ga dole za mu cire wannan abin da ya sa mana cancel na wannan link ɗin. Za mu cire shi ga wurin sa hoto sai mu taɓa shi. Sai mu sa hotunan nan guda biyu kamar haka. Dama su muka yi downloading. Bayan sun zo sai mu danna post. In muka danna post sai mu jira posting ɗin ya kawo ana. Posting idan ya kawo kamar haka sai ka zo ka yi screenshot kamar haka. In ka yi screenshot sai mu koma cikin uWork ɗinmu. uWork ɗin ya buɗe sai mu taɓa tax. Daga sama ga wani ɗan alama nan kamar zanen littafi sai mu taɓa shi. In mun taɓa shi ga posting inda muka yi kun ga ya sa mana not finish sai mu taɓa shi. In muka taɓa shi za mu danna submit. Sai mu danna tsakiya wurin wannan plus ɗin zai nuna mana inda za mu sa hoto. Wannan shine hoton da muka yi screenshot na ƙarshe sai mu saka shi. Mun sa shi zai yi searching kamar haka. In ya gama upload successful sai mutum ya danna submit. So gashi nan ma submitting ɗin shi ma ya yi successful. So sai zai dawo da mu nan gurin. Kun ga posting na wannan advert ɗin da muka yi gashi nan ya sa pending. Ya sa zai yi approving within 24 hours amma wannan bai wuce ma minti 5. Kana dawowa ka ɗan yi refresh za ka ga sun baka wannan kuɗin. So abu na gaba kuma mutum zai ga zai riƙa sharing a cikin Facebook ɗin shi. Ya ga ko friend ɗin shi za su riƙa ganin ya dame su ko wani abu. Mutum zai iya zuwa ya buɗe sabon Facebook account wanda kawai iya wannan sharing ɗin za ka je ka yi a ta cikin shi. Ba sai ka yi a normal Facebook ɗinka ba saboda haka damu friend ɗinka. So idan mutum yana so ya upgrading kuma za mu dawo mutum zai taɓa me ɗin nan na ƙasa gashi nan shine na ƙarshe. In ya taɓa me ɗin nan sai ga can sama an sa upgrade. Upgrade kun ga ya zo akan B1. B1 shine $15. $15 kuma ya kai kimanin 7,400 da ɗan wani abu. To sai mutum ya zaɓi gashi nan ya yi tick a nan na naira pay sai ga upgrade order created successful.
za ka ɗan tsaya sai ka danna payment. In ka danna payment kamar haka, gashi nan ya kawo ka nan. Bankin ma suna karɓar payment ɗin kamar through Opay account kenan. Sai mutum ya zaɓi pay with card a sama saboda ya fi sauƙi. Za ka sa lambobin bayan ATM ɗinka, in kuma shine za ka sa sanda zai expire. Za ka ga suna sa 20/24 ko abu mai kama da haka. Wannan kuma shine lambobi uku da suke bayan ATM ɗin mutum, su ake kira da CVV. So bayan mutum ya ciccike su zai danna next. Kana danna next zai tambaye ka sa OTP ɗin da aka turo ma ta layanka. Idan ka saka shi kenan, kana dawowa baya za ka ga ka koma B0, ka koma level 1. So yanda na koya muku yanda ake wannan tura wannan tallan ta a B0, haka in a B1 kake ko B2 ko B3, sai a maimakon ɗazu ai mun danna wannan B0, yanzu kuma sai mu danna B1. Muka danna B1 sai ya buɗe, sai mu je mu yi nashi. In gani duk talla guda ɗaya kana da 0.6. Haka an kai guda biyu kana da 1.2 da za su kullum kimanin 500 da wani abu. Sannan kowa talla biyu kawai zai iya yin